Salamu alaikum masu kallo da sauraron mu. Kuna tare da Musa Abdullahi mai sana'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Mustapha Yalo. Assalamu alaikum. Sunana Aliyu Muhammad Kowai, producer na fim ɗin Hausa Concept jarumi da sai da fasoci a faɗin Afirka gaba ɗaya. Assalamu alaikum. Sunana Lawal Lafson. To, masu kallo da sauraron mu mune muku fatan alkhairi kuma muna takama muna tinkaho da ku don kuma ku muke yi. Ga wani tambihi da zami akan yan downloading ba masu shiga YouTube suna kallon fina-finan mu ba, a'a ba su ba. Waɗanda suke yan downloading ne na faɗin Najeriya gabaki ɗaya. Masu ɗauko fina-finai suna turawa mutane suna siyarwa. Ba mu hana ku sai da fim ba. Amma ku tabbatar da cewa idan za ku sai da fim ɗin mutum kuna da wata shaida da ya ba ku dama ku sai da fim ɗin mutum. Idan kuna sai da fim ɗin mutum ba wata dama da mutum ya ba ku, to akwai doka wadda take ya zama farisi, shi kuma farisi duk duniya kowa ya san wannan doka. Abinda za ku ba mu shaida in za ku tura fina-finan mu wannan fastoci, akwai fastar kunnen kashi episode 1, akwai ta episode 2 har season 1 har zuwa season 2. Ga kuma ta malamin mata da muka yi muku. Wannan fastoci a faɗin Najeriya gabaki ɗaya. Idan muka je muka ga ba ku da wannan fastoci, kuna tura mana fina-finan mu kuna siyarwa, to babu wanda ya fi ƙarfin hukuma. Kuma wannan gargaɗi da muke muku, hukuma ce ta ba mu dama mai muku gargaɗi cewa saboda me kar ku ce ba a yi muku gargaɗi ba. Kuma duk inda kuke neman wannan fasta, kuna da ciyamominku a lungu da saƙo a garurrukan ku waɗanda za ku yi musu magana su haɗa ku da wannan masu fina-finai. Akwai kuma lambobin wayar mu. Idan kuma wanda suke cikin garin Kano ne, in kuna neman fastan mu za ku iya zuwa bata ko ku nemi lambar wayar mu ga ta a jikin fasta, ku tabbatar kun mallaki wannan abu. Idan ba ku mallaki kuma wannan fasta ba, to gaskiya ba ku take ta ba. Ku kiyaye sannan kuma waɗanda suke da buƙatar za a sa musu talla a cikin wannan fina-finan mu mai dogon zango kamar kunnen kashi, malamin mata, a shige muke da mu rinka sa muku tallukan ku. Kuma waɗanda suke ganin kamar ana yawan sa tallika, to wannan tallika mu kamfani ne kuma gidan TV ne mai zaman kansa. Da wannan tallika ake samun damar da za a biya ma'aikata da shauransu da expenses na rayuwa. Mun gode. Ƙarin bayani na ƙarshe da zan yi ga kwastomomin mu da suke wajen Kano. Akwai korafe-korafe da muka samu na rashin siyan kayanmu na wannan fasta ta kunnen kashi da aka saki. To yanzu gashi an ƙara kawo wata ta malamin mata. Duk wanda ya san bai mallaki waccan ba, ya tabbatar cewa ya nemi wakilinsa da yake garin shi ya ba shi kuɗin fasta don ya neman masa wannan fasta. Ga kuma ta malamin mata ita ma ya neme ta. Idan ba haka ba muna tafe a duk wata jiha da ake downloading, kafan mu za ta kai. Wajen siyan fasta ku lura da fastar da za ku siya, domin mun sami information nan masu buga mana jahu. In dai baka ga stamp a jikin fastar mu ba, to ba tamu bace ba. Fastar mu akwai stamp, gashi nan sil ne. Wannan abu da muke muku ba muna yi don kiyayya bane, a'a muna yi ne don a gudu tare a tsira tare. In mutum ya yarda da sana'ar, sana'arsa ce, to sai kiyaye doka, a gudu tare a tsira tare. Ba muna yi bane don mu bata wani, a'a business ne. To alhamdulillah, kamar yadda shi jagora na wannan kamfani ya bayani, dan Allah ina kira ga dukkanin wanda ke sana'ar downloading ba nan jihar Kano ba, a'a duk other state, kai kokari ka sai fasta mu. Sayan fasta shine mutuncinka, mu ma shine mutuncin mu. Kada za mu kare da kai ka kare da mu. Idan ba haka ba, kada ka kuskura mu zo mu same ka da fasta kunnen kashi ko kuma ta malamin mata. Ba shi kadai ba, har da fim ɗinmu da muka yi da 'yan sanda, ya fasa tana nan ciki. Idan muka zo ka same ka da shi, wallahi tallahi kuma ta karama mu da kai, a kiyaye. Sai dai kawai ku bi doka, ku zauna lafiya. Jiki magayi. Kuka ce jiki magayi, idan ka kiyaye kanka ka kiyaye, in baka kiyaye ba kuma ba wanda ya fi ƙarfin doka. Mun gode. A gudu tare a tsira tare.
mata. Malamin mata. Malamin mata. Malamin mata. Malamin mata. Malamin mata. Kenan malamin mata. Malamin mata ku gane shi. Malamin mata mu ƙaurace shi. Malamin mata yana da illa kenan zuwan mu baya da amfani. Jama'a mu koma ga Allah rabba. Yan zubu za su nisanta mu ga Allah. Yan uwa mu ji tsoron Allah. Na kira ku ne saboda mu tattauna ko kuma in faɗa muku, saboda ba zai taɓa yiwuwa ba a garin nan ana mana cin kashi muna zuba ido. Mu liƙa fasta a yage a zuba mata kwata, mu sa bana a sa mata wuta a cinna mata fetur ko kananzir, saboda mun zama bayi ko me? Ba wani abu da za mu yi a siyasance shikenan mu ba mu da baki, ba mu da abin da ba za mu faɗa wa mutanenmu. Kai yanzu ka ce lokacin da wannan abin ya faru wa aka gani a gurin wanda ya shigo wurin nan ya mana wannan aika-aika? Ranka da yaran suna da yawa yi, kuma ni ma babba ne ya kirawo ni a waya lokacin yake gaya mun abin da ya faru. Da na je ya zubar da mutane sun kai 8 kawai sai muta muka gani ranka da ni. Amma kuka zuba musu ido? To ina mai tabbatar maka wallahi mun san da cewa su gwamnati ne, su hukuma ne, amma mu ma sai mun taka rawar gani saboda siyasa ce. Gaskiya ne ranka ne. Albarkacin baki yana cikin siyasa. Gaskiya ne. To akan me? Duk wani mataki da za mu ɗauka sai mun ɗauka akan waɗanda suke mana wannan aika-aikar. Ina so a nemi matasa waɗanda suka san aiki, suka san menene siyasa. Waɗanda za su yi kowanne irin ƙunar baƙin wake ne. Gaskiya ne ranka. Su ƙwato mana 'yancinmu. Muna da su buhu ranka ne. Muna nan da su 'yan biyu 15. Dakata, waɗanda fa za mu sa su aikata su aikata. Ai gogaggu nake da su ranka ne. Kai ka san hannuna ai ranka ne. Babba ma gashi nan. Nawa ka zubar? Gaskiya ne. Na zubar da sun kai 8. Na ban make sosai kawai sun yawa ne. Sun taba ƙasa ranka ne. To su za a nemo mu. A nemo mun su. Duk abin da ya kama na ba su aikata min wannan aikin zan bayar. To shi ke da ranka ya daɗe. Ka tabbatar da cewar an gama ranka ya daɗe. Kai tun da karan ranka ya daɗe idan na kai ku zo mu ci. Ku je sai na ji. To shi ke da. Ku wani shege. Barkan mu dai. Akarba kallon. Ya kokari. Ya fama da jama'a. Wallahi alhamdulillah. Ya hidindu. Wanda ko da Allah. To Allah ya ƙara taraki. Da Allah ya haƙuri. Ba daɗi. Ba Ka zaunar da mutum. Babu komai ma. Ba kuma ka san uzurinsa ba. Gaskiya ne. Ka san abubuwa ne na jama'a. Sai haƙuri. Gaskiya ne. Aiki ne nake yin sa yau kwana na 3 a tsaye. Ikon Allah. Aikin kawai nake yi. Ai na taɓa wata 6 a tsaye. Wata 6. Ai aikin manya ne. Malam wato ai yanda muke biyan bukatan muke son bukatan mu ta biya da kuma yanda na sanka aikin ka kamar yankan wuka. Gaskiya. Ai koda zan kwana anan a tsaye cir. Yawa ban rintsa ba zan jira ka. Gurai kuwa. Ba matsala. Insha Allah. Yanzu ka gaya wa Alhaji duk bayanan da nema. Ai na gaya masa yanzu ma yana nan na san yana jiran. Kuma ka gaya min bana zuwa gidan kowa ka gaya masa? Ai baka ga yanda ni kokari ma na gaya masa da cewa to fa malam magana ta gaskiya in ban da ni ne ya san ni
da ba zai fazo ba dan bai taba zuwa duk girman rawanin mutum komai sarautarsa shine dai karshe ko malam baya taka ya je ba na zuwa gidan kowa gaskiya ne ba na zuwa gidan sarki ba na zuwa gidan gwamna gaskiya ne ba na zuwa gidan kowa ya kai attajiri wannan haka yake to ni talaka ne me ya addabe min ba haba komai ya maka ai shi yasa na ga yawa Alhaji a Jidda ina da gida a Jidda Allahu akbar ina da gida a Jidda ai wato malam yanda na san yanayin abubuwanka yakwa shi yasa ne wa Alhaji na sha fama da Alhaji na ce Alhaji matukar fa malam bai yi maka wannan abun ba to magana cewar wai a sake hawa takara fa ta kare magana ta gaskiya malam malam na san aikinka tunda ba yau muke tare da kai ba kai kuma na gaya masa cewar malam fa saboda ni zai zo haka ne shine magana ta gaskiya to zan jira ka in ka karasa sai mu tafi to ba matsala insha Allah karka damu ai ina gaya ma neman duniya ne yanzu wallahi rago baya samun ta baya samu rago baya samun duniya yawa bari in je in rage mutane to ina jiran sai mu tafi a fito lafiya ina zuwa a fito lafiya ina zuwa za su nisanta mu ga Allah ‘yan uwa mu ji tsoron Allah. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Aiwa alaikum salam. A'a, lafiya ‘yan nan? Nake ta kwaɗa sallama tun daga can nake sallama shiru me ya faru? A'a tsaya dakata tsaya bari kuka dakata zauna. Gane ba tashin hankali kuma kamar yaya. Wai tayar ni sai wakishiya. Aha ba da Allah. Wannan ai zance ne. Tsaya dakata. Ni kin bani haushi. Yanzu ke saboda kishiyar kika zauna kike wannan kuka? Har me akai wata kishiya ballantana kayanta? Ke ma dai kin sani a cikin gidanku tunda kika tashi kika ga babanki da ni kadai. Biki taba jin an ce ya so wata ba ma ballantana har ta kai ga jallin aure. Shine zaki zauna kina kuka har ki zubda hawayenki kasa? Wallahi kin bani kunya. Albasa ba ta halin ruwa ba. Ke da Allah ta. Kishiyar me? Kin manta wace ce ni? Da idan kin sha ganin cewar ina shigewa wasu gaba. Ballantana dan da na haifa a ciki na. Wai har ki zauna kina kuka. Wani ma yayi rawa ballantana dan makadi. To ba zo in gaya miki. Allah umma. A'a. Haba da Allah. Mantawa kikai. Dan da kina riƙewa akan kanki ba za ki damu ba. Da tuni kin nema a kanki mafita. Haba. Shi yasa nake son ki umma. Nake alfahari da ke. Tsaya. Kin dai ji abin da na gaya miki ko? Na ji. To ki yi abin da na gaya miki. To shi kenan ba masa. Amma zo dai ki ji. Yawwa to shi kenan. Ba da Allah. To bari ni wuce. A amma bara in tashi in kai miki ruwa. A ka ta bashi. Ke dai bashi. Na gode. Ai abin da nake damuna yanzu na zo na ji hankali na ya kwanta. Bari zan tashi tafi amma zo ki ji. Albishirin kuma aurata maza da mata na duniya. Cibiyar Sha'aban ta zo muku da taimakon da zai taimaka muku a cikin zamantakewar ku ta aure. Ta yi muku tanadin magunguna ingantattu domin lafiyar ku. Lafiya babu mai fushi da ke. Domin haka take muku albishir da magungunan da suka shafi maza ko mata. Kamar matsalar menstruation wato istimna'i, biya wa kai bukata. Hakan yakan janyo mutuwa ga ɗa namiji ya kasa biya wa iyalinsa bukata da rashin haihuwa, sanyin mara da saurin inzani da sauran cututtuka kamar haka, ciwon koda da hawan jini da diabetes da dai sauran manyan cututtuka da ƙananu waɗanda lokaci ba zai ba mu damar mai muku bayanin su ba. Cibiyar magungunan Sha'aban ta muku tanadin su cikin sauki da rangwame da rahusa. Muna haba-haba da wanda ya zo neman taimako. Cibiyar magungunan gargajiya Sha'aban tana nan cikin jihar Borno State. Adireshin ɗinmu shine kamar haka.
haka. Tailoring and Fashion Plaza Mafoni opposite Kanin Hospital saman Bene shago mai namba 8. Muna muku marhaban da zuwa. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓa mu akan namba kamar haka ko kuma namban WhatsApp ɗin sai mu ji daga gare ku. To Alhaji ga malam da har gida. Malam ga Alhaji. Haka ne. Malam barka da zuwa. Yau Alhaji barkan mu dai. Yau barka da. Muna lafiya? Alhamdulillah. Ma'adalla. Mun ji daɗi kwarai da gaske da amsa mana wannan gayyata da malam yayi ya zo har wannan gida. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka da alheri. Akko. To Alhaji a tarihi na ban taɓa zuwa gidan kawa ba. Haka ne. Sai dai ni a zo min saboda na yadda da kaina. Ko malami ko mai mulki ko attajiri ba na zuwa gidan kowa. Amma shi ya sani. To na gamsu da dukkanin abubuwan da ya faɗa min, na gamsu kuma na yadda, shi yasa na ce bari in zo zuwa gare ka. Yawayi haka ne. Malam na ji daɗi da wannan bayanin naka, kuma manyan dalilai ne yasa na gaya wa Mamman Sani ya faɗa wa malam ya zo nan mu sadu mu tattauna. Haka ne. Saboda yanayin halin da nake ciki na siyasa. To fa tarayya ko sitat? Majalisar tarayya. To alhamdulillah. Kuma na yi majalisa sau ɗaya, na kuma yi na biyu, duk jama'a suna zaɓen mu. To a karo na uku ne muka haɗu da 'yan iska suka yi mana kafar ungulu. Haka ne. Jama'a suka juya mana baya muka faɗi zaɓe, kuma tun daga wannan lokaci ga Mamman Sani nan ko tsayawa zaɓe na yi ko ƙanshin kujerar bana ji. Yau na kai shekara kusan 8 a ƙasa. To shine malam muke neman gudunmawarka da taimakonka a cikin irin baiwar da Ubangiji ya baka. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Domin shi Mamman Sani ya bani labarinka. Haka ne. Shi yasa na ce a taimaka a roƙi malam ya zo mu tattauna. To. Kuma Mamman Sani ya ce in Allah ya yarda babu damuwa ba abin da zai nema a gurinka da kai masa. Haka ne. Yawwa. Haka ne. Yawayi. To. Malamin mata mu ƙaurace shi. Malamin mata yana mata arango. kenan zuwan mu baya. Wata zankai. Zani same walla. Kana tantan. Zangu fallannu. Fallannu. Alhaji. Malam. Zan daga wannan cazbi. To. Kai kokari ka tafe shi. Dan in ya faɗi ƙasa. To kai ma ka je ƙar. Yana faɗuwa ƙar. To ƙar zaka. Shikenan malam. Malamin mata ku gane shi. Malamin mata mu ƙaurace shi. Zan cillaye sama. He ka tafe ka ɗau ɗaya.
kenan zuwan mu baya Kalatantan mata arango yan zubu za su nisan wanne ka dauka yan uwa mu ji tsoron Allah. waye Mahadi malam shine abokin takarata a siyasa. Malamin mata ku ga Mahadi ya kusa icimma kuma Mahadi ba masoyinka bane. malamin mata mu kaurace shi. Shine dogo fari haka? Shine bare kuwa haka yake. Haka ike? Akwai wata hidima da aka yi a gidansa ko ta bacin rai ce ne kamar an rabu. Bare kuwa kwanan nan. Haka ne? Haka ne. To Alhaji aiki na ba kyau ba daɗi. Ka amince za ka taɓe? Malami zai hana. To. To. Alhaji yanzu abinda muke so babban aiki wanda za mu yi ma. Muna so za a binne jaki. Malamin mata. Jaki kwarai kuwa. Za ka binne? Zan binne. Malam me zai hana? To. Ai mu wannan abun da kake gani mu ai ba wasa a ciki. Babu wanda fa zai tunkare ka malam da wasa. Duk yadda za a yi malam. In ma jakuna ne ba jaki ba. To. Na yadda. Haka ne. To. Kai za ka siya ka binne da kanka ko kuma yaya? A malam wannan aiki gaskiya da kai za a yi. To haka ne. Haka ne. Malamin To. mata kenan malamin mata. Akwai kuɗi da za a bayar da yawa Alhaji. Akwai kuɗin? Akwai kuɗi malam sosai malam ko fiye da haka ma Alhaji zai biya. Ko me kake bukata malam ina da shi zan bayar. Haka ne. To ba laifi. Shikenan. Yanzu abin da nake so kai za ka zo gobe da safe ka turo shi da abin da za a je a siyo wannan jakki. To shikenan. Yawwa. Shi jakki abin da za a siyo in ka bashi ba na son ko sisi sai abu ya kaga kamun ludayi da dai gaya ma abin da za a bayar. An gama. Yawwa ye shikenan. To mu karmu kallon. Malamin Alhaji. mata. Gaskiya ta yi daban. Kuma sallolinka duka kake cike su? Wato malam gaskiya ina cike salloli da gaba daya. In duka kake sallolinka? Gaba daya kaf. To. Za ka iya daina la'asar? Ka yi duka sallolinka amma kar ka yi la'asar. Kwarai kuwa. Malam ai biyan bukata ba a bakin komai take ba in ji kuda. A'a ai abin da yasa nake faɗa masa wannan sharɗan da kada a zo a samu akasi in ya tabbatar zai yi to akwai abubuwa da ya kamata wanda za ka zo ka karɓa masa amma tun daga yau kar ka yi sallar la'asar. An gama. To sai ka ji ni. An gama malam godiya nake. Komai kuma yana hannun Muhammad Sani. To babu laifi. Yawwa komai in kun je za ku yi yanzu. Ba laifi. Allah ya taimaka. Akarmakallahu. Yawwa i. Akarmakallahu. Yawwa. Bismillah. Malamin mata, malamin mata, malamin mata kenan malamin mata. Malamin mata ku gane shi. Malamin mata mu ƙaurace shi. Malamin mata yana da illa kenan zuwan mu baya da amfani. Jama'a mu koma ga Allah Rabba. ‘Yan zubu za su nisanta mu ga Allah. ‘Yan uwa mu ji tsoron Allah. Abin da yasa na ce ka zo a yi wannan lamari kana kallo domin amana. Gaskiya ne malam. Amana ɗaya ce
idan ka ya ganan maka kuma kunnen ka ijiyan maka. Dalili shine harkar amana tana da wahala. Duk inda aka ce mutum a duniya ba shi da amana to ba mutum. Gaskiya ne. Shi yasa na ce ma ka zo mu'amalan nan ka ganar wa Alhaji me zami. Gaskiya ne. Shi yasa na ce a zo a binne jakin nan kana kallo duk wani abu kuma kai ne wakilinsa. Gaskiya ne malam. Kuma idan ka je ka gaya wa Alhaji injini ba cika baki ne ba. Allah ne hore mana, Allah ne ibamu. Wannan abu mun yi ba ɗaya ba ba biyu ba. In dai magana ce ta farin jini, maganar takara, duk Najeriya sai an zo ba maganar wanda ake yi sai maganarsa. Shi yasa za mu zo mu binne jaki da ransa ka gani ka je ka gaya wa Alhaji. Zai ga canji. Malam ai sanin ka ne yasa na dage. Lalle malam kai za ka yi wa Alhaji wannan aiki. Ni kaina idan ne wannan aikin a jikina ina ji. A jikina nake jin sa. Ni na san wahalar da nake ci. In ba masoyi na hakika ba zan yi wannan aiki. Kuɗi ba zai sa in yi wannan aikin ba. Sai dai in yi dan ƙauna. Ba a funta ba zan muku ba. Malamin mata ku gane shi. Malamin mata mu ƙaurace shi. Malamin mata yana da illa kenan zuwanmu baya da amfani. Jama'a mu koma wata zankai zane same walla wata arango kalatan zangu fallan no. Yaran malam. Na'am. Ba sai na ce ma komai ba. Jefa mana shi. Ku je ku taya shi. Ku je ku taya shi. Ai da alama malam nagartaccen jaki. Haba malam. Nagartaccen jaki. Haba da Allah. Ko mana? Haba. Hash. Wato ko wannan dagewar da yake di yana cikin nasara. Hayya. Hayya. Hayya mana. Kenan kaki. Da albarkar ruwa, da albarkar bakabikiya, da gangambu za ku samu nasara. Da bakabikiya, da gangambu su taimake ku su ba ku sa'a. Da albarkar ruwa, da albarkar gangambu, da bakabikiya da gangambu su taimake ku su ba ku sa'a. Da bakabikiya da gangambu su taimake ku su ba ku sa'a. Ka gaya wa Alhaji da albarkar ruwa bukatarsa za ta biya. Da albarkar ruwa bukatar Alhaji za ta biya. Yanzu za su nisanta mu ga Allah, ‘yan uwa mu ji tsoron Allah. Da albarkar ruwa da bakabikiya da gangambu su ba ku sa'a su taimake ku. Mata arango wata zankai zani same wallah mata arango zangu fallan za ku samu sa'a. Da albarkar ruwa da albarkar bakabikiya za ku samu sa'a. Da albarkar ruwa darajar bakabikiya da gangambu za ku dace. Kuna ina? Ku ci gaba, a ci gaba, ku rufe min shi, rufe min shi.
Sannu malam. Barka da warhaka malam. Allah ya taimaki malam. Malam namu. Kai ne jiya, kai ne yau malam. Duk macen da bata zo inda kake ba malam, bata cika mace ba malam. Allah ya taimaki malam. Bukata na zo da ita malam. Ni kuma na san idan har ina da kai, ba zan yi kuka ba malam. Kamata malam a ce za a yi wa malam yata kishiya. Kana garin nan? Wane mutum? Ga ta nan malam. Bata sanar da ni ba sai jiya. Hajiya. Malam. Ba na cika baki. Kuma ba na kuɗi. Kuma ɗan halak ne ni. Kuma na san halacci, na san me kika yi min hajiya. Da ke muka kafa gidan nan hajiya. Tun ina garin malam kike biye da ni. Tun ina dutsen wai kike biye da ni. A ce abu naki ya taso ba mu taimaka miki ba hajiya. Haba hajiya. Muna cikin garin nan. A ce za a yi wa ekki kishiya. Kishiyar me? Malamin mata. Haba hajiya. Haba. Malamin mata. Ki kora mai bayani mana. Kora min jawabi. Malam barka da wannan lokaci. Barka ki dai. An yi lafiya? Lafiya galan. Wallahi tallahi malam wata matsala ce nake tafa da ita. To. Wai mijina ni zai ƙara wa aure, kishiya kenan. Ta kai ta kawo ma malam ni da shi ya kalle ni ya gaya min. Ya gama komai kawai lokaci yake jira na yin ta. Tabi. Mata. Ta yi lagwaigwai. Ta yi lagwai. Ta yi lagwaigwai. Ta yi lagwai. Ta yi lagwaigwai. Ta yi lagwai. Ta yi lagwai. Ta yi lagwaigwai. Wasu sun saba da ƙarya. Ɗaukan mun ɗaya. Wasu ma san ba su da kunya. Malamin mata. Ba sa jin kunyar ƙarya. Allah ya sauki. Iye? Ita ce fara? Ita ce malam. Domin ku har hotunan ta na gani a wayarsa. A kanta yake so yi miki wulakanci? Sosai dan ma ya shirya yin wulakancin shi yasa ni ma naga abun ba zan iya bari a jima ba. Ni ma na shirya daukan mataki da wuri. A kanta yake so ya hana kiki bacci? Faɗi ka ƙara faɗa malam. Ya fifita ta fiye da ni da nake cikin gidansa. Leƙa mun ki gani yanzu haka suna nan suna waya zance suke shi da ita yana mata yan murya. Waye wannan? Wa inna ilaihi raji'un. Malam ita ce. Ta yi lagwai, ta yi lagwai, ta yi lagwai. Yan uwa mu ji tsoron Allah.